Browsing. Ta beaucoup calculate ma. Anzang mana chengo de zongo chirala. Para gar chirai. So mata atupua. Aka yo. Zampulu akule. Amemba. Kaza chamti bi bai. Datar Psalm 3 and 4. Turuzo ben shade ben yes. Kamamo. Kan bi zan karen to mon chempa bra. Turuzo yan kame. Dishiri yala ni. Na ne bu wala. In chamti twe en mala jumuma. Ade bana. Abashi. Na nga fara ku isampa. Dumbe kuma. Mana ba tula ba ba. To yan ngame. Ka fa ku tutwa so ngabuma. Datar Psalm 3 and 4. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Mata pa mambala. Mo ka tuma shi ne tuna mambala. Ma mun ba lafiya. Mo pa mambala mo ko malafiya. Abre ba be. Din nisa na ka tunya nyanga. An to yama na amle ma be. Anyang matatangu marshe. Ba aboyenya. Kan yen la amma fuyin gana be. Na barba. Ba za ayi no kamu ko wonya be. Na so tun so abi wonsu. Datar Psalm 3 and 4. Kan ni san wai so san san so. Mani. Ka da bambu bonda da tarsa nir munu mabi lamba mi so yuwa fa zun gwannin muna la'antisa kadar mun manwa da muke ma wala kace Ba mo voro turu ne voso wen gu ka ta ka canje man bi ba ya. Hadi saka ni vle. ba mu twasi jaran shayo aya ma won jaw son kan ne to ta ma kan banan bi ma la ni ma ibi ama ma ni bi An marshi. Datar Psalm 3 and 4. Vai tena. Tenye zo son. Pa ya kulma. Ko. ya kulmun yaye la kan yema a Ba na ubista ba. Datar Psalm 3 and 4. anya ne jion hali dang za sai ku zasma kama zo shalan kane an to ta'mani kan banan a Tushe ne tun bas ma so. Ce kan tu pa kan ne na makani. Tun shele yin tum ka kusan la fo ka mal ma na duniya nam la nyema za biar nyel ka musule se dadi ne kar zaksen Ne shem ne to disan ya bas ma so. Hassan Datar Psalm 3 and 4.